Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? Wannan matar da kuke gani a gefe na ita ce matar da ta haifa doki a garin Zaria a unguwar Tudun Wada. Yanzu zan sa muku tattaunawar da suka yi da ɗan jarida da yake tambayanta. To a halin yanzu ina tare da wanda za ku so ku ji sunanta daga bakinta. Malama me cikakken sunanki? Ni sunana Murja. Na Murja, me sunan mai gidanki? Sunan shi Abdulsalam. Kina sana'a ne? Ina sana'a abinci nake. Na to gashi gidanku ya cika da mutane dam. Ana zuwa kallon wani abu da kika haifa a cikin ciki ko kuma abin da ya zauna cikin ki tsawon lokaci. Ko zaki mana bayani yadda abin yake? Yana min yawo ne a ciki na. Haka yake. Kuma ban iya tafiya sosai. To ko kin je asibiti? Na je asibiti. Sai ce ba komai ruwa ne. Tsawon